Jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannan kuma barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin wannan cibiya ta ilimin econometrics a harshen Hausa. A wancan bidiyon za a ga cewa mun gwada yadda ake mai da data daga level data ya koma natural log data. Yau kuma insha Allahu za mu gwada yadda za ka yi unit root test. Misali za mu fara da wanda aka fi sani da augmented decupular unit root test. Misali variables mu dai kaman wancan muna da su a cikin natural log. Muna da natural log of crude oil price, shine ake nufi da COP, sannan muna da natural log of exchange rate, foreign exchange rate, sannan muna da natural log of GDP per capita. Misali sai mu ce to yadda muke da wannan data sin za mu bude kowanne mu yi double clicking haka. Idan muka bude ya fito haka za mu ga biyu a nan, sai mu yi clicking din shi so da, sai mu yi taho ƙasa za mu ga gashi na a rubuta unit root test, sai mu yi clicking so da. Idan muka yi clicking haka wannan trade din zai fito. A yayin da ya fito in muka duba nan sama in muka yi clicking za mu ga unit root test da yawa nan ya bayar, ga decupular, augmented decupular, ga kuma decupular, generalized least square unit root test, sannan kuma ga Philip Ferron test wanda ake kira da PP, sannan ga Kwiatkowski Philip Schmidt Shin wanda ake kira da KPSS, sannan ga Elliot, sannan kuma ga NG and Perron. Wa'annan dukansu unit root tests ne. In Allah yadda za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. A nan abinda za mu duba shine in kai haka yana level da kuma intercept, sannan kuma zai select maka automatic lag, zai ɗauki kuma Schwann's criteria. Mu sani cewa Schwann's criteria yana tafiya da small sample ne, tunda definition na small sample shine econometrically definition na small sample shine sample din da ya kai daga shekara 30 zuwa shekara 80 ana kiran shi small sample size. So za mu fara da level da kuma trend, sai mu yi clicking OK yanda yake haka. Idan muka duba a nan gashi nan result ya fito, da ku ga null hypothesis shine yake nufin da natural log of crude oil price has unit root. Abinda ake nufi shine is not stationary, shine null hypothesis, meaning that abinda yake nufi alternate hypothesis shi kuma natural log of crude oil price has no unit root in it, babu da akwai stationarity kenan. To ta yaya za mu yi mu gane? Sai mu zo za a ga augmented decupular test statistic. Wannan test statistic din ga value din absolute value za mu duba. Akwai hanya guda biyu da zaka gane whether wannan abun is stationary ko is not stationary at a given level of significance. Misali idan muka duba wannan is minus 1.003154. Idan muka duba hanya ta farko za mu duba probability value na wannan test statistic shine wannan. Idan muka duba probability value 0.7418 ne. Idan muka yi multiplying din shi by 100 zai mayar mana da 74.18. kun ga kenan ya fi 1%, ya fi 10%, ya fi kuma 5%. kun ga kenan babu stationarity anan. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma za mu iya comparing din wannan test statistic value din da waɗannan critical values din at da ka fara na farko at 1% level of significance. Yanda ake ganewa shine idan test statistic din wannan value din ya fi wannan value din at 1%, to akwai stationarity at 1%. Idan absolute value na test statistic ya fi wannan critical value din at 5%, sai mu ce to akwai stationarity at 5%. Likewise kuma na ƙarshe idan absolute value din wannan test statistic din ya fi wannan test critical value din, sai mu ce akwai stationarity at 10%. To tunda mun samu wannan sai mu duba to mu gani at 1% din nan da muke da shi za mu ga cewa test statistic din bai kai critical value din ba. kun ga kenan bara mu yi rejecting din null hypothesis ba, meaning that akwai unit root test tunda test statistic bai kai critical value ba. Sai mu sake dawowa at 5%, still dai at 5% din ma test statistic bai kai critical value ba. To kun ga kenan akwai unit root test, babu stationarity. Sai mu dawo na ƙarshe wanda ake considering din shi, wanda ake duba shi a matsayin weak level of stationarity. In muka duba za mu ga cewa test statistic in still in absolute term shi ma bai kai wannan ba.
therefore gaba ɗaya babu stationarity at level kenan. To daga nan tunda ba mu samu stationarity at level ba, we have to go further. Sai mu sake komawa biyu gashi nan anan, muka koma biyu, scrolling down sai mu zo unit root, mu sake clicking. Yanzu kuma sai mu canja with trend and intercept, sai mu canja shi with trend. Idan muka canja shi with trend sai mu clicking OK, still dai yana at level din, sai mu clicking OK. Idan muka zo nan za mu duba hanya ta farko, test statistic da probability value. A nan ma za mu ga cewa probability value na wannan test statistic din is 0.3915. in muka yi multiplying wannan probability value din by 100 za mu ga cewa muna da 39.15. kun ga kenan ya wuce 1%, ya wuce 5%, ya wuce 10%. kun ga babu stationarity. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma za mu sake duba, in ba ku manta ba, test statistic value ya zama na ya fi critical value at 1%, at 5%, sannan kuma at 10%. To bari mu duba at 1%. In muka duba at 1%, test statistic value dinmu bai kai critical value ba in absolute term, meaning that in muka cire wa'annan negative din shine in absolute term. To kun ga kenan wannan bai kai wannan ba, so babu stationarity at 1%. Sai mu zo at 5%, shi ma at 5% wannan bai kai wannan ba, kun ga babu stationarity at 5%. In muka dawo at 10%, wannan test statistic bai kai critical value ba, kun ga babu stationarity at 10%. kun ga kenan at level with intercept and with trend duka babu stationarity. So dole mu sake komawa, sai mu koma biyu, sai mu zo unit root test kaman kullum, sai mu clicking, zai taho da mu haka. Yanzu anan tunda bamu samu ba at level da intercept da kuma trend and intercept, to sai mu canza, sai mu canza shi. Yanzu sai mu canza ya koma first difference. Idan muka shiga nan haka zai ba mu first difference, sai mu sake mai da wannan kuso din anan intercept, sai mu yi testing with intercept, sai mu yi clicking OK. Idan muka yi haka, wow, za ku ga cewa at this da hanya ta farko, remember there are two ways of interpretation. Akwai hanya biyu da za interpretation. Sai mu fara da hanyar farko, test statistic da kuma da probability value. Idan kuka lura test statistic din mu nan is minus 5.58, kun ga probability value din shi is 000. In kuka yi times in the 100, still dai 00 zai bamu. kun ga kenan akwai stationarity at 1% saboda probability value din is less than 1. 00 is less than 1, so akwai stationarity at 1%. To sai mu dawo hanya ta biyu kuma, idan muka zo nan za mu ga cewa mutuna da ka'idan shine test statistic dole zamana yayi p critical value, so sai mu fara at 1%. At 1% in mun lura 5.58 ya fi 3.63, to kun ga kenan at 1% akwai stationarity. Tunda mun samu at 1% sai ka tsaya, a duk inda ka samu stationarity sai ka tsaya nan. So at 1% muna da stationarity, ya gwada kenan cewa at 1% babu unit root, there is no unit root, meaning that ko kuma mu ce there is stationarity at first difference using constant. To sai mu je kuma again mu testing with constant and trend, kuma yi mu sake dawowa unit root, sai mu dawo nan, sai mu canza kuso din nan da trend da intercept. Yanzu sai mu including, sai mu clicking OK. Idan muka clicking OK za ku ga cewa ya maintaining the same result kamar yadda muka yi na intercept. Still dai hanya ta farko test statistic da probability value. Probability value din mu muka yi multiplying by 100 zai ba mu 00. To kun ga kenan cewa akwai stationarity at 1%. In muka dawo hanya ta biyu da critical value da test statistic, za mu lura cewa at 1% test statistic ya fi critical value, shi ma akwai stationarity. To yanzu abinda za mu concluding shine cewa wannan oil price yana stationary at first difference, shine stationary at first difference. Shine za a yawan gani idan ka zo reporting a table, za ka yi reporting din shi as stationary at I open bracket 1. I din yana nufin order of integration, wannan kuma 1 din yana nufin first difference. To kenan cewa wannan variable din mu is stationary only at first difference with intercept and with trend. Abin da yake kuma gwadawa again shine cewa at level ba mu da stationarity, but at first difference kuma muna da stationarity. Wannan shine yanda ake unit root test using augmented Dickey-Fuller test.
da Allah jama'a kar a manta sai a yi liking sannan kuma a subscribing. Mun gode, sai mun haɗu a wani bidiyo na biyu yadda za mu gwada yadda ake yin Philip Ferron test kafin mu shiga KPSS sannan kuma mu je Zibot Andrew, dukansu unit root tests ne. Mun gode.